بسم الله الرحمن الرحيم. نسأل الله من رحمة مدينك بركم كده زوان انت شاتامو من البركة كده تمن تايدون نشين زوان كنا فرقو ده كده نعم على لامة سبسكرايب ده لاكي دين كومن سو ودا كان نزيو كاربا مدى مدن كامو كلا باري ما شنغنشي سو ابو باني ديها ونسل فاروها اكام واتو مطوم كمال ابوكي وانده اكسنشي ببان جارو ميني تبنغاري واسم بركنشي دكما تلن كادي ده سورنسو so mutum sai ya ji jigan mutane da yawa har ga Allah wanda hakan ya jawo duka TikTok duka bangaren social media yanzu shi kawai ke posting wanda ya rasu ne jiya sanadiyan hatsarin mota wanda an kai sa ne yau din nan kamar yadda yake za ku gani zan saki video a nan gaba ya Allah ga abin da zamu ci akan mutum sai dai mu ci Allah ya gafarta masa Allah ya kyautar da ƙarshen sa Allah sa aljanna ce muku masa dan ba wanda bai shiri shi ba mutumin kirki ne wanda yana aiwatar da abubuwa kamar da dai in kuna bibiya ga bidiyo wanda yana yawan maganganu kuma yana fadakarwa sosai Allah ya ji kansa ina mu ta zo mu Allah sa mu cika da imani Allah ya ji kan dukkan wani musulmi Allah ya gafarta masa an kai shi ne yau inna kamar yadda kuke gani ga bidiyo inda manyan mutane sun halarci zana idan nashi wanda muna masa fatan Allah ya kyautata ƙarshen sa Allah sa ya huta alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kuma ina mu da Allah sa mu cika da imani wa sallam.